Gata da faɗi da ɗumbin arzikin ƙasa, man feta amintacce, ƙarfe da zinariya masu inganci da komai, noma, kiyo, kasuwanci sun zama tamkar gado a gare su. Niger da ke nike, Niger da ke nike, Niger da ke nike. Gaba dai ƙwarar roro. Jama'a kun ga shugabanci iyawa ne. Ƙoƙi da gizo sun yi tatsurniyarsu, sun sha baya. Kai co, sun kasa hidda a'e ga rogo, sun kasa hidda mu cikin ƙangi domin son rai, bambancin ƙabila, baba ƙere, da ciki, da arzikin ƙasa sun ƙazamta. Haƙiƙa hana wahala sai Allah. Ranar 26 ga watan Yuli, shekara 2023, tamkar tayar iska da aka jefawa wanda ya faɗa cikin ruwa, sai muka samu kanmu cikin wani sabon yanayi, wata sabuwar tafiya, bamba da saukan. 'Yan ƙasa sun yi murna, sun yi rawa, sun yi taɓi, tabbat kyan sahiya yana ga marece. Sabin shugabanni sun yi kira ga 'yan ƙasa, 'yan ƙasa sun amince, ai zani ce ta tarra yana zuwa, kai mun gaji da aihuwa rana na kashewa. Maraba da ku sojoji garkuwar ƙasa, Allah na tare da mai gaskiya, hana wahala sai Allah. Gaba dai ƙwarar roro. Yau shekaru 3, komi ya canza a Niger, bambancin ƙabila babu, mun yarda da naka ne, in ya ci namanka baya ƙare kashinka, zaman kashe wando ya ƙare. Ƙalubalen ku matasa, in ka jiwa ne ba banza ba, in bai bi da gai ba ya sha rana. Mu kiyaye tumka da walwalewa, allobar ci gaba, darajar ƙasa, darajar ɗan ƙasa. Masu gulma da baƙin ciki, masu san ƙasa ta watse, hanyar ku ta bi ku. Wallahi na gaba na baya ko sai labari da yarda Allah. Burinmu sai ya cika, Niger ta yi arziki, Niger ta yi daraja, Niger ta bunƙasa. Colonel Major Suleiman Ahmadu, gwamnan jihar Tawa, Bodo uban aiki, amanar shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamin Zain, mai martaba, mai daraja, sarkin Tawa, Alhaji Muhammadu Musa. Adalci adan sarauta, karama dai, da adarawa ranka ta kaf sun gamsu da anyar ku ta gyaran birnin Tawa, da ku da shugaban da'ira Alhaji Sahabi Musa, mare mai rawar jiki da abu ne. Ai zaɓaɓɓi kuke cikin zaɓaɓɓin kishin ƙasa, gaba dai ƙwarar roro. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare Niger da shugabannin ƙasar Niger, ya ba mu damar daƙile duk wata fitina. Beje, bete, beji, ba gudu, ba tsoro, ba sha da baya. Gaba dai ƙwarar roro. Zancen ƙasa ne, labusannino, halile dino, haza wassalam. Na gode mu. Merci. Merci beaucoup. On applaudit très fort, s'il vous plaît.